tsayi da sahu, sallar kan ta cika sallah ta zama sallah cikakkiya. Ba ana cewa qad qamati salatu qad qamati sala, an tsayi da sallah ba, to tsayi da sallan, tsayi da sahu yana cikin tsayuwar sallan. In sahu bai tsayu ba, sallah ba ta tsayu ba. Jama'a mun fahimta? Doka ne annabi Muhammadu yi, doka ne hadisi ingantacce, doka ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yi. Ba dama wani ya tsaya a sahun baya sai sahun nan ya cika har karshe. To kun san matsalar da ake samu, wani idan ya fito yana ganin kafin ya isa can an yi ruku, sai ya yi ruku daga nan za ka iya tashi a zero, domin kayi kabbara ne a bayan sahu. Wani ya yi sallah a bayan sahu shi kadai, annabi ya ce mishi ka sake sallah. Idan ka je bayan wani sahu wani bai cika ba, kamar ka yi sallah ne a bayan sahu, kamar ka yi sallah ne kai da. Annabi ya ce ku cika sahun farko sai ya cika ku tada na biyu. Annabi ya ce sai ya cika ku tada na uku. Annabi ya ce sai ya cika ku tada na hudu. To wadda na ɗaya bai cika ba ya sa na biyu, ya ji maganan annabi?